Sunan babinmu na yau, riko makaman lusari. Kuma zan ba ku labari ne akan wani darasi da wani malami mai hikima ya koyar da ɗalibansa ɗan aji biyu. Darasin da baya daga cikin jadawalin jerin darasin da ake koyarwa a makaranti. Amma sai dai kuma tasirinsa makura ne wajen koyarwa da kuma ganar da ɗan adam wata muhimmiyar gaskiya dangane da mu'amala ta rayuwa. A ajin wannan malami akwai yara guda biyu da suka yi fada tsakaninsu. Har ya zama na ba sa magana da juna idan ma aka zo za a yi wasa idan wannan yana cikin wasan to wancan ba zai shiga ba. Haka zalika shi ma wancan yana cikin wasan wannan ba zai shiga ba. Wata rana aka yi dace wannan malami ya zo ya san wannan al'amari da yake faruwa tsakanin waɗannan ɗalibai. A sanadiyar haka sai ya jingina darasin da ya kamata ya koyar da su a wannan lokaci. Ya ce to yanzu ya shigo da wani sabon darasi na musamman. Kuma sunan wannan darasi kan dankali. Sai kuma ya ƙara musu da jawabi. Yara, abin da nake so da ku shine kowanne daga cikin ku ya dauki duk wanda yake jin haushin su a matsayin masu kan dankali. Mana to saboda haka akan wannan darasi zan ba ku aikin gida. Aikin gidan ku kuma shine gobe da safe ina son kowannen ku ya zo da adadin yawan dankali da ya daidai da yawan mutanen da kake jin haushi. Sannan kowane dankali za mu zana masa idanuwa da hanci da baki ta yadda zai kama da wanda muke jin haushinsa. Kun gane ko? Yawwa. To saboda haka idan haushin mutum 5 kake ji zaka kawo dankali 5. Idan haushin mutum 3 kake ji zaka kawo dankali 3. Idan haushin mutum 10 kake ji zaka kawo dankali 10. Ka zana masa idanuwa da hanci da baki kowanne kuma ka san ɗaya daga cikin wanda kake jin haushin su ne. Ɗalibai suka kaude da shewa suna ganin cewa babu darasi ma mai daɗi kamar wannan darasin da zai baka dama ka zo da dankali ka zana fuskar wanda kake jin haushinsa. To ai su yara wannan abun murna ne a gare su. Saboda haka kowanne daga cikin su yana komawa gida ya addabi iyayensa, imma a bashi dankali daga cikin wanda yake ajiye a gida ko kuma a siya masa. Wannan ya ce 10, wannan ya ce 20, wannan ya ce 5, wannan ya ce 3, haka dai kowa da adadin da yake bukata daidai da yawan mutanen da yake jin haushinsu. Saboda haka washe gari malami shigo aji ya kalli ɗalibai ya ce musu, to ɗalibai kun dai san abin da muka kwana akai ko? Kowa ya zo da aikin gidan da na bashi? To da kyau, kowa ya fito da dankalinsa ɗaya bayan ɗaya. Shikenan ɗalibai kowa ya dinga fito da dankali, wannan ya fito da 10, wannan ya fito da 20, haka dai kowa ya fito da adadin yawan dankalin da ya zo da shi wanda ya daidai da yawan mutanen da yake jin haushi. Sai malamin kuma ya ce, to kowa kuma ya ɗauki abin zane ya zana wa kowane dankali idanu, hanci da baki. Ya zana shi ya yi kama da ɗaya daga cikin waɗanda yake jin haushi, sai kuma ya ɗauko wani dankalin ya sake zana wani shi ma wanda yake jin haushinsa. Haka dai har dankalin su ƙare. Yadda malamin ya faɗa haka ɗaliban nan suka yi ta yi suna raha suna jin daɗi, har wata fuskar ma in aka zana ta sai yaro ya nuna wa abokinsa sai su kalla shi shege da dariya suna dai cikin nishaɗi. Bayan sun gama gaba ɗaya sai malamin ya ce, yawwa to gaskiya kowa ya yi ƙoƙari, naga kuma kowa ya zana abin yadda ya kamata. To yanzu kuma tunda kun yi aikin gida to saura kuma jarabawa. To yanzu wace jarabawa za mu yi? Jarabawa ku ita ce kowa zai ɗibi dankalinsa ya zuba a cikin jakarsa, sannan kowace rana idan mutum zai zo makaranta to ya zo min da su, ya kawo su mu kirga sai ya mai cikin jakarsa. Sai kuma rana ta gaba zan ga wane ne zai fi iya dadewa wajen ajiye waɗannan dankali a cikin jakarsa. Kamar yadda malamin ya faɗa sai ya zama na kowace rana ɗaliban nan suna zuwa da dankali, kowa ya zo da adadin nasa ya nuna wa malami, sannan sai ya mai cikin jaka. Tun suna yi abin yana musu nishadi suna jin daɗi, har sai kuma abin ya zo ya fara damunsu yayin da wannan dankali suka fara rubewa. Kowa sai warin dankalinsa ya fara damunsa, musamman wanda nashi ya fi yawa, wanda nashi ba yawa sosai to ya fi kowa samun sauki. Haka dai waɗannan dankali suka dinga addabar yara a cikin jakunkunansu. Malami kuma ya gwada duk wanda ya cire ko ya zubar to ransa zai yi matakar ɓaci. Karshe sai da ta kai ta kawo wasu suna fito da dankali suna kuka saboda tsabar doyi da yake dukan hancinsu. Gashi kowa jakarsa kusa da shi take yayin ɗaukar darasi, hakan yasa wannan doyin baya ba su nutsuwa da suke bukata. Karshe dai waɗannan ɗalibai suka yi shawara, suka kokawa malaminsu akan dan Allah dan annabi ya rufa musu asiri ya ba su izinin zubar da waɗannan dankali. Sai ya ce musu, ɗalibai kuna so ku san manufar wannan darasi? To manufar wannan darasi ita ce kamar yadda kuka sa waɗannan dankali a cikin jakunkunanku daga baya suka zo suna damun ku, suka hana ku nutsuwa, suka cika muku jaka, suka kuma kuntata muku, to haka ne yake faruwa ga zuciya yayin da ka cika ta da rikon mutane, gaba, kiyayya, jin haushi, hasada, sa ido da mugunta. Iya yawan waɗannan abubuwa a zuciyarka, iya yawan yadda zuciyarka za ta yi ta cutuwa, tana kuntatuwa, kuma ka kasa samun sukunin yin wani abin da zai amfane ka
samu wa kanka ci gaba, kamar yadda amfanin jakunkunanku shine ɗaukar littattafanku da sauran kayan neman iliminku, waɗanda abubuwa ne masu matuƙar kyau da amfani. Haka zalika ita ma zuciya madauka ce ta soyayya, kyakkyawar aniya, ƙauna, tausayi da kuma kishin kai. Saboda haka kowannen ku ya je ya zubar da rubabban dankali daga cikin jakarsa, haka zalika ya zubar da riko da kuma jin haushin mutane daga cikin zuciyarsa. To kun ji hikima fa ta malamai. Saboda haka da wannan darasi waɗannan yara suka nisanci riko, suka nisanci gaba, waɗanda suka yi fada kuma suka shirya. A rayuwa ta yau da kullum zaka ga wani Allah ya masa baiwa da yawa, wata Allah ya bata ilimi da kaifin basira, amma sai dai kuma kashi zuciya ta zo da matsala. Ba a tausasa mata tunani, komi sai a cusa mata, tun tana ja, cike da haiba, cike da koshi da lafiya, ta koma baka, ta yi tauri, ta koma ba lafiya, ba annuri, ba sa'ada. Wasu zaka ji suna alfahari suna cewa wai ni zuciya gare ni, to ai ko wannan ba karfi bane, akasin karfi ne, wannan rauni ne. Ai ka karfar zuciya ita ce mai kauna dan kauna, ba dan abin hannu ba, ba dan daukaka ba, ba dan mulki ba, kuma ta karkata wajen sarrafa alheri, wajen sarrafa ci gaba, wajen sarrafa daukaka, wajen sarrafa nagarta, wajen jaddada kishin kai. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna riko makamin lusari. Nagode.